dan kauna san kowa kin wanda ya rasa ni ne dole zan ce gawa Yasmina diya ce kyakkyawa mai kirki yar baba sahiba ki bani dama na je gidan ku na nuno kaina ita soyayya ta gaske Yasmina mai bil dama in ki so ni ma na so ki ai san bacci amana wanda ya ci amana amanar Allah wallahi za ta kashe shi Yasmina a yanzu kin nuna min kauna ba marabewa hasken raina mai so na ki so mai soyayya Yasmina kina ruhina walla ba zan komai bauya darin ce Yasmina ba za ni barin ki duk wanda bayan taɓa ki Yasmina ni ban barin shi ko dan wane ne dan gidan wane ne ba ni barin shi dan kin nuna min so Yasmina ina so mu zama amare hasken raina mai so na ki so mai soyayya Yasmina kina ruhina walla ba zan bar ki Yasmina